Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Wakilan Yahudawa masu rusa tarbiyyar musulmi Datta a Salafiya. Martanin Datta a Salafiya ga Ummu Shehu akan kalubalantar da ta yi wa hukumar Hisba da ta kama Sadiya Haruna kan hotunan tsiraici. Kamfanin jaridar Dokin Karfe TV sun ɗaura bidiyo na wannan fitsararriyar yarinyar Ummu Shehu wanda take sana'ar wasan kwaikwayo a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. Ummu Shehu ta yi mummunan sukawa rundunar Hisba na jihar Kano sakamakon Hisba ta cafke kawarta fitsararriya Sadiya Haruna a dalilin yaɗa hotunan batsa da kalaman batsa da Sadiya Haruna take a shafukanta na sadarwa. Shi ne wannan yarinya marar kunya wacce ba ta da tarbiyya ta yi bidiyo tana tuƙin mota ta ci mutuncin rundunar Hisba na jihar Kano har tana kokarin yi wa hukumar Hisba sharri kamar yadda artificial karuwai na wannan zamani suke sharri domin a ji tsoron su. A maganganun da Ummu Shehu ta yi, ta ce Hisba su saki kawarta Sadiya Haruna wai a barta ta yi iskancin ta yadda take so. Har tana cewa ma'aikatan Hisba din akwai masu neman mata a cikinsu za ta iya tona musu asiri, don haka su Hisba su kyala Sadiya Haruna ta yi abin da ta ga dama, ko tsirara take yawo a barta tana da yanci. Jama'ar musulmi waɗanda su ne fa wai a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano wato wasan kwaikwayo da sunan ba da tarbiyya wa musulman ƙasar Hausa, in ba jahilci ba waye zai yi wannan maganar alhali yana ɗan musulmi? Ko da yake ba zan yi mamaki ba, na tuna hirar da Sharif Momo yayi da wannan yarinya, ake tambayar ta izu nawa take da shi a cikin Alkur'ani mai girma, ta ce ba ta sani ba. Maganganun da wannan fitsariniyar yarinyar ta yi akan Hisba ko wanda ba musulmi bane yayi, za a ce yayi ƙarshen rashin kunya da fitsara da rashin ladabi wa rundunar musulunci da ke ƙoƙarin kare shari'ar Allah. Maganganun Ummu Shehu yayi kama da na yan intifas, wani sabon addini ne da ke cikin rassan addinan azims waɗanda suke da awar babu Allah, a yi watsi da addini a bar kowa ya aikata abin da ya ga dama kamar rayuwar dabbobi a gandun daji. Kamata yi Hisba su kama wannan yarinya su gwabo bakinta, kada ta suke ta shigo Kano ta ce za ta yi iskancin da ta ga dama, ta je ko ina ta iskancin da ta ga dama, duniya ce ta ishe ta, amma ban da garin Kano, garin cibiyar addinin musulunci. Kuma duk wanda ya taba Kano ya taba Arewa, don haka muna goyon bayan Hisba 100%, lallai su dage sosai wajen yaƙi da karuwai na ƙarshen zamani masu lalata tarbiyyar al'umma. Ya Allah ka tsare musulmi da musulmai daga sharrin karuwan zamani. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kotun Musulunci a Kano ta yanke wa jaruma Sadiya Haruna hukunci. Hukumar Hisba da ke jihar Kano ta damƙi wata 'yar wasan kwaikwayo na Kano Sadiya Haruna wacce ta shahara a kafafen sada zumunta. Hukumar ta kama ta ne bisa laifin yada hotunan batanci da kalaman batsa da take a shafukanta na sada zumuntar zamani tun ranar Juma'a har zuwa ranar Litinin. Bayan ta amsa laifinta ne aka yanke mata hukuncin koma Islamiyya da ta yi karatu har na tsawon watanni 6. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta damƙi jarumar Kano da kuma an garkame ta sakamakon yada hotunan batsa da take a shafukanta na sada zumunta. Kamar yadda BBC ta rawaito muku, tun a ranar Juma'a ne jami'an suka kama ta, tun da dama ita mazauniyar Kabuga ce da ke nan jihar Kano. Shafin Linda Ikeji ya rawaito cewa sun ci gaba da rike ta ne har ranar Litinin kafin su mika ta zuwa kotun musulunci don yanke mata hukunci. Sadiya ta amsa laifinta, ɗaya daga cikin tarin laifukan da ake zarginta da ta aikata. Sadiya ta amsa laifi, ɗaya daga cikin laifukan da ake zarginta da ta aikatawa, hakan ya ci karo da na sashi 355 na kundin Penal Code 2000. Alƙali Jibrin Danzaki ya yanke mata hukunci tare da umarta ta koma Islamiyya don ta yi karatu na tsawon watanni 6. Sannan dole ne kuma kullum jami'an Hisba za su dinga raka ta zuwa Islamiyya domin tabbatar da zuwanta. Sannan kuma shugaban makarantar zai kiyaye da zuwanta. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu nan lokacin. Idan wannan shine karanka na farko zuwa nan ta muna buƙatar ka danna subscribe, kana ka danna ƙarar sanarwa domin kasance da mu a shiri na gaba. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Ni dan talakawa zan aura domin sun nuna mahaifina soyayya matuƙa, cewa Nur autar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari. Nur autar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayyana wata wallafa a shafinta na sada zumunta wanda jama'a da dama suka yi mamakin wannan kalami nata. Nur Muhammadu Buhari take cewa, ni dan talakawa zan aura domin nuna halacci ga talakawan Najeriya da suka nuna soyayya ga babana. Yari shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kuma autarsa, wanda a yanzu ita kadai ce ta rage masa ta yi aure, ta bayyana cewa ita dan talakawa za ta aura domin ta yi wa talakawan Najeriya da suka nuna soyayyarsu ga babanta Muhammadu Buhari halacci.
Haka zalika ta kuma ƙara da cewa talakawa a fara shirye-shirye wannan bikin naku ne. Bayan wannan wallafar da diyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi ta sa al'umma da dama cikin rudani domin ko suna ganin kamar wannan furucin nata kamar wasan kwaikwayo ne domin hakan ba mai yiwuwa ba ne. Amma wasu sun yarda da abin da ta faɗa domin ko ta alakanta abin da cewa talakawa sun nuna soyayyarsu ga babanta, hakan kuma da ta faɗa gaskiya ne domin ko babu wani shugaban ƙasa a Najeriya da ya samu farin jini da ɗaukaka a wajen al'umma kamar shugaban Muhammadu Buhari. Ga hoton Nur Buhari nan domin ko kalla ko wani zai yaba ya yubu da ita tunda dama ta ce ita ɗan talakawa za ta aura. Duk da muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri na mu wannan lokacin sai ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa ku yi like da comment gyara ko ƙorafi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Babbar magana, jaruma Maryam ta bayyana dalilin da yasa aka daina ganin ta a fina-finai a yanzu. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Maryam ta bayyana makasudin abin da yasa aka daina ganin ta a fina-finan Kannywood a wannan lokaci. An dauki tsawon lokaci mai yawa wanda jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood Maryam ta yi batan dabo a cikin harkar ta fina-finai da take gudanarwa a masana'antar Kannywood. Idan ba za ku manta ba, tun bayan bullar bidiyon tsaraicin jarumar Maryam wanda wani saurayinta ya hada shi a kafafen sada zumunta, tun a wannan lokacin jarumar ta dauki matakin killace kanta, wanda ta dalilin hakan ba kowa ne yake ganin ta ba sai dai a cikin hotunan tallukan da take yi wa kamfani. A lokacin da jarumar ta fara bayyana tun bayan da ta killace kanta shine a lokacin da mahaifiyarta ta rasu, tun bayan watanni 2 da suka wuce, a nan ne kowa ya samu damar ganin ta a wajen zaman makoki na mahaifiyarta a jihar Kano tana karban gaisuwa, amma tun bayan wannan lokaci ba a sake ganin ta ba. A lokacin da aka yi addu'ar cika kwana 40 na rasuwar mahaifiyarta, a wannan lokaci ne suka samu haduwa da wakilin jaridar Dimokuraɗiyya na jihar Kano inda ya tambaye ta game da rashin ganin ta da ba a yi a yanzu. Sai jaruma Maryam ta bayyana masa da cewa gaskiya tun tsawon lokacin da ba a ganin ta, wannan dalili ɗaya ne yasa ba a ganin ta. Idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka gabata an samu bayyanar hotunan tsaraicin ta har ma da bidiyo wanda sarmayinta da suke soyayya ya hada shi a kafafen sada zumunta. To totally ba ta ji daɗin abin ba, duk da ta san ma kaddara ce, amma dai abin ya bata mata rayuwa don ko a fim ba ta fitowa. Sai ta koma yin harkokinta na kasuwanci wanda take yi a da, wanda totally bai shafi kuma harkar fim ba, hakan ne ya sa da ba a ganin ta. Jaruma Maryam ta kara da cewa yanzu kuma tun bayan rasuwar mahaifiyarmu abubuwa suka sauya min, don haka ne na shiga sabuwar rayuwa ta maraicin rashin uwa, hakan yasa ni da kanina Amo da muka koma Abuja da zama. Ta kuma ƙara da cewa ko a yanzu ma da muka haɗu da kai na zo ne addu'ar cika kwana 40 na rasuwar mahaifiyarmu, amma dai yanzu haka ina Abuja da zama, dama kuma ita ce take kula da mu, gashi kuma Allah ya yi mata rasuwa, don haka ina cikin jimamin maraicin rashin mahaifiyata, dalilin wannan yasa rayuwa ta sauya a gare ni. Wannan shine jawabin jaruma Maryam da ta bayyana shi a kafafen sada zumunta. Wannan dalili ne yasa ba a ganin ta a fina-finai. Duka nan muke zuwa muku da karshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment gyara ko korafi sai yanzu. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Garin kai hari 'yan sanda sun samu nasarar harbe shugaban 'yan bindiga a jihar Neja. Rundunar 'yan sanda a jihar Neja ta samu nasarar hallaka wani shugaban 'yan bindiga da yaransa. An rawaito cewa 'yan sanda tare da 'yan banga ne suka fatattaki 'yan bindigan a wani dajin Neja. A halin yanzu an kwato babura da wasu manyan makamai daga hannun 'yan bindigan yayin da wasu kuma suka tsere. Jami'an rundunar da ke yaƙi da garkuwa da mutane da rundunar 'yan sanda tare da tallafin 'yan banga a ranar Litinin 30 ga watan Agusta sun hallaka wani sanannen shugaban 'yan bindiga Jauro a dajin Neja. Sun kuma kashe wasu 'yan bindiga yara ga daji a yankin Kwantagora a jihar. An kuma kwato babura 10 daga hannun 'yan bindiga. A cewar majiyar, rundunar 'yan sandan ta yi aiki ne da sashishin bayanan sirri kuma ta yi kwanton bauna inda suka kashe daji tare da yaransa waɗanda ke kokarin tsallaka wani rafi a cikin daji don kai garkuwa ga mutanen da ba su zuwa su gani ba a wani gari. Da yake zantawa da PR Nigeria, ɗaya daga cikin majiyoyi wani jami'in leƙen asiri ya ce
Haɗin gwiwar 'yan sanda tare da 'yan banga ne suka kashe Jauro Daji tare da kashe 'yan bindiga da ke shirin yin garkuwa da mutanen da ba su ji ba su gani ba a wani ƙauye. Shahararre Jauro Daji, wanda ake zargin yana da hannu a kai hare-hare da ake kaiwa a ƙauyuka da makarantu, ya jagoranci sauran 'yan bindiga masu yawa akan babura. An yi nasarar aiwatar da aikin ne a ranar Litinin tsakanin gulbar Boka a yankin Dogon Fadama a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kwantagora, mun kuma kwato babura 10. Mun ɗauki ƙwararrun masu iyo domin gano makaman wasu daga cikin 'yan bindigar da suka tsere da kuma gawayyakin da aka jefa cikin kogi. Duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Lawan Ahmad, fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda yake taka muhimmiyar rawa a cikin shahararren fim din mai dogon zango wanda ake haska hayadin mako, wato Idris. Kamar yadda kuka sani, a makon da ya gabata ne ake tsaka da cece kucin wai zai aure abokiyar aikinsa, wacce kuka fi sani da Hajiya Nafisa, wacce take taka muhimmiyar rawa da sunan yar Matawalla a cikin shahararren fim din mai dogon zango, wato Idris. Wanda idan kun kasance da mu a ƙarshen labarin, za mu sako muku hotunan yadda aka gudanar da hegalin bikin nasu. Ga hotunan sai ku kalla don gane idan ku. Baya ga haka, to sai dai mutane sun gaza fahimtar menene fim menene zahiri. Suna daukan abin da ake aikatawa fim a zahiri ma haka ake yi. To sai dai wannan cece kucin bikin nasu da ake ta yadawa a kafafen sada zumunta musamman ma IG da Facebook ba gaskiya bane. Wata wallafa ce da Aminu Esbo ne a shafin sa na IG wato Instagram. Kamar yadda kuka sani yan Kano sun kasance suna yi wa mutane tallulluka, to su ma sun yi wani sabon gidan biki ne talla wanda su ma suka fito a matsayin ma'aurata. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment gyara ko korafi, sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannin mu da jimirin sake kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Da dubudumin sa daga Zamfara zuwa Kaduna, jirgin yakin Nabi ya kone sansanin yan bindiga, an kashe mutum 50 a dajin Kwara. Jirgin yakin dakarun sojojin Najeriya na sama ya ragargaje wani sansani ko ma'adanar yan bindiga a dajin Kwara, jihar Kaduna. Jirgin ya hango miyagun ne tare da yanayin sata sanye da bakaken kaya, hakan ya sa ya harba musu babamai take suka kone. Jirgin ya hango wata ma'adanar su inda ita ma ya jefa mata bam ta kone, babura ne da kayan abinci a ciki. An samu gawawwakin akalla 50 na miyagun. A sakamakon tahi tsaye da gwamnati ta yi wurin kawo ƙarshen ta'addanci a wasu jihohin na arewa, dakarun sojojin Najeriya suna ta kai kawo tsakanin Zamfara zuwa wasu jihohi a cikin kwanakin nan. Sojojin saman Najeriya sun yi nasarar kona wani sansanin 'yan fahin daji da ke jihar Kaduna. Kamar yadda PR Nigerian ta tattaro muku, miyagun suna amfani da sansanayen ne wurin buya a dajin Kwara da ke karamar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Majiyoyin sun kara da cewa akalla 'yan fahin daji 50 ne suka sheka lashira bayan bamaman da dakarun suka sakarwa miyagun, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Kamar yadda wata majiya a cikin dakarun sojan saman ta sanar, jirgin yakin NAV ya tare wasu tarin 'yan fashin daji da ke sanye da bakaken kaya kuma sun sato shanu a wurin ƙauyukan Kawara a ƙaramar hukumar Giwa ta jihar Kaduna. Bayan sun hango jirgin yaƙi, 'yan bindigan sun tsere tare da boyewa a cikin shanayen da suka sato suna neman hanyar gudu. Bayan haɗewa da suka yi a wurin wani ruwa za su tsallaka, an yi nasarar jefa musu babamai a jirgin yaƙi. An hango gawawwakinsu masu yawa daga cikin 'yan fashin dajin, yayin da wasu kuma suke kokarin tserewa, su ma aka bude musu wuta. Bayan an sake duba daga inda suka fito, an hango wani sansani da suke adana kayan ayyukansu, wanda shi ma aka sakar masa ban atake kone kurmus.
Majiyoyi daga ƙasa a Kwara a ranar Lahadi sun tabbatar da cewa akalla gawawwaki miyagu 50 aka kirga yayin da aka tsinci babura da kayan abinci konannu a sansanayen. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment gyara ko ƙorafi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Zifriti, fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, wacce take taka muhimmiyar rawa a bidiyon barkwanci wato comedy. A shirye nake idan na samu miji zan yi aure, cewar Suhaila wacce kuka fi sani da Zifriti. Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, Zulaihat Ibrahim wacce kuka fi sani da Zifriti, ta bayyana cewa kokarin faɗakar da jama'a ne yasa ta shigo harkar fim, don haka ta zo harkar ne domin ta isar da sakon fahimtar da mutane. Jarumar ta bayyana haka ne a lokacin da suka tattauna da wakilin jaridar Dimokuraɗiyya, inda yake yi mata tambayoyi dangane da dalilin shigowar ta masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano. Jarumar ta ƙara da bayyana cewa na ɗauka a raina na shiga harkar fim ne domin na isar da wani sako ga mutane don su fahimta kuma su ƙaru. Don haka nake son duk masu son shigowa harkar fim kada mutum ya shigo don tunanin son ya yi suna, don ko ba ka buƙaci ka yi sunan ba idan kai abin da ya dace to za ka samu. Don haka ka tsare mutuncinka ko ki tsare mutuncinki da sanin ya kamata, shi ne zai sa ka samu matsayin da kake nema, in ji ta. Da muka tambaye ta maganar aure ko cewa ta yi, ni ba na shigo harkar fim ne da nufin babu aure a gabana ba. Duk lokacin da Allah ya kawo mini miji wanda muka fahimci juna da shi zan yi aure, domin shi aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da iyayenmu ba su yi ba da ba a same mu ba, kuma su ma burinsu ne su ga min yi aure, a cewar ta. A ƙarshe ta yi kira ga mata 'yan fim da cewa ya kamata su rinka kula da wanda zai zo wajensu da sunan aure, domin akwai 'yan yaudara sosai, inda take cewa mata a natsu a rinka kula, in ji Zifriti. Duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan tattaunawa da jarumar. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Gwamnan Bauchi ya aurar da diyarsa Hauwa ga dan sarkin Azare. Yar gwamnan Bauchi ta aure dan sarkin Azare na jihar Nasarawa. An yi daurin auren ne a ranar Juma'a 3 ga watan Satumba 2021. Gwamnan ya shirya tsab domin liyafar cin abincin dare tare da manya-manyan jigajigan siyasar kasar nan. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Abdulkadir ya shirya liyafar cin abincin dare na daurin auren diyarsa Hauwa da dan sarkin Azare Lawan Adamu. Manyan jigajigan siyasar ƙasar sun halarci liyafar mai armashi. Daga cikin manyan da suka hallara akwai gwamnan jihar Oyo. An yi daurin auren diyar gwamnan ne a ranar Juma'a. Ya ce daren jiya na samu karamci na zama uban taro na liyafar cin abincin daren auren darakta Hauwa Bello Muhammad da mijinta Muhammad Lawal Adamu. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan da kuma tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi DSS. Idan ku kasance da mu a ƙarshen labarin za mu saka muku hotunan bikin dangane wa idan ku, amma kafin mu je ga hotunan gadan-gadan, idan wannan shine karon ku na farko zuwa nan ta muna buƙatar ku danna subscribe, ku yi like da comment cin gyara ko korafi, sai ku dakaci hotunan dangane yadda liyafa ta kaya. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumudumin sa yan fahin daji sun hege dan sanda guda ɗaya sun arziki da mutum 23 a yankunan Kaduna.
'Yan bindigan sun hallaka sufetan 'yan sanda sannan sun yi garkuwa da mutane 23 a wani farmaki da suka kai karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. An samu rahotanni akan yadda 'yan bindigan suka yi ta harbe-harbe a ƙauyukan yayin da jama'a suke gudun neman tsira. Ganau sun tabbatar da yadda suka yi asibancin kai hari a unguwar Maje da unguwar Laka da ke karamar hukumar a ranar Laraba. 'Yan bindigan sun yi ajalin wani sufetan 'yan sanda sannan sun yi garkuwa da mutane 23 sakamakon wani hari da suka kai unguwar Maje da unguwar Laka da ke karamar hukumar Cikun ta jihar Kaduna. Zakibul ta fahimci yadda 'yan bindigan suka kai farmakin a safiyar ranar Laraba. An samu bayanai akan yadda suka yi ta harbe-harbe 'yan ƙauyen suna gudun neman tsira. Zakibul ce ta rawaito. Wani Ganau ya ce, da farko sun fara kai farmaki ne unguwar Maje inda suka yi garkuwa da mutum 15 wanda yawancin su mata ne da kananan yara. Daga baya suka nufi unguwar Laka inda suka hallaka wani sufetan 'yan sanda Joshua Marcus daga zuwa ziyarar 'yan uwansa tun daga jihar Rivers tsautsayin ya fada masa. 'Yan bindigar sun yi garkuwa da mutane 7 ciki har da mata da diyar wanda aka hallaka. Wani soja mai murabus wanda shi ma dan anguwar Laka ne ya samu nasarar tsirewa da iyalansa da kyar, sai dai duk da haka sun babbaka motarsa da babur dan hawansa. An ajiye gawar sufeta ne a asibitin St. Gerald Catholic da ke cikin Kaduna. Da aka nemi jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar yankin Muhammad Jalige ya ce bai san da faruwar lamarin ba, amma ya alƙawarin bincike a kai, kuma kawo har yanzu har lokacin da aka rubuta rahoton nan ba a samu jin ta bakinsa ba. Jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohin da ke fama da matsalolin rashin tsaro kuma da garkuwa da mutane har ana hallaka su a kullum. Duka da muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko korafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. 'Yan bindiga suna silalewa suna komawa makwabta yayin da sojoji suka ritsa su a Zamfara da ruwan wuta. Dakarun sojojin saman Najeriya sun higa dajin Zamfara suna kokarin ganin bayan 'yan bindiga. 'Yan bindigan da suka yi rai suna shigowa jihohin makwabta domin su samu sauki. Gwamnatin Sokoto ta dauki matakin domin toshe 'yan bindiga da ke shigo mata. A daidai lokacin da dakarun sojin Najeriya ke ci gaba da kaiwa 'yan bindigan hari a Zamfara, miyagun sun fara tserewa domin su tsira da ransu. Rahoton jaridar Daily Trust ya ce 'yan bindigan suna ta yin hijira zuwa makwabtansu a halin yanzu. Garin Dange Shuna a jihar Sokoto ya iyaka da Zamfara. Mazauna garin sun shaida wa BOA cewa suna ganin yadda 'yan bindigan suke barkowa daga makwantarsu. Wani bawan Allah ya shaida wa 'yan jarida cewa waɗannan 'yan bindigan suna fitowa a gigice suna fasa shaguna da gidajen mutane domin su saci abincin da za su ci. Har ila yau kuma an samu labarin wasu daga cikin 'yan bindigan suna karɓan baburan bayan Allah domin su ɗebe man fetur ɗin da yake cikin nasu baburan su zuba wanda suke kai. Daga cikin waɗannan masu hijiran ne jaridar ta ce suka ɗauke mutane 20 a Bisalam da garuruwan Illaral Bisalam da Fajaldu a hanyar Sokoto zuwa Gusau. Da yake magana da BOA, kwamishinan tsaro na Sokoto Kenal Garba Moyi Isa mai ritaya ya tabbatar da wannan labari, amma ya ce gwamnati ta ɗauke mataki. An toshe dukkanin hukumomi 10 na jihar Sokoto da suke kan iyaka da Katsina, Zamfara da Kebbi da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar. Kwamishinan tsaron wanda tsohon soja ne ya yaba kokarin sojojin da suke yi a Zamfara, amma ya ce kamata ya rutsa sauran jihohin da 'yan bindigan suke ciki. Ganin yadda aka toshe layukan wayoyi ake ci gaba da kaiwa miyagun farmaki a Zamfara, an ji raɗe-raɗin an soma yawo za a toshe hanyoyin sadarwa na jihar Kaduna. Gwamnatin jihar Kaduna ta karyata wannan, ta ce idan har akwai buƙatar a rufe hanyoyin sadarwa za a sanar. Gwamna Naziru El Rufa'i ya ce har zuwa yanzu babu wani sahihin labari akan wannan batun rufewa. Da kada kana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyara ko korafi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan bindiga sun farma matafiya sun yi garkuwa da mutum 5 a Ondo. 'Yan bindiga sun kai farmaki kan wata babbar motar haya da ke dauke da fasinjoji 18 akan babban hanyar Ido Ani Ifra, jihar Ondo. Maharan sun yi garkuwa da mutum 5 yayin harin wanda ya afku a ranar Laraba 8 ga watan Satumba. Shugaban 'yan sandan da ke kula da sahin rundunar na Isa Akoko, Mustapha Hakim Sadiq, ya tabbatar da faruwar lamarin. Wasu 'yan bindiga sun kai hari kan motar kasuwa da ke dauke da fasinjoji 18 akan babbar hanyar Ido Ani Ifra a jihar Ondo a yammacin ranar Laraba. Jaridar Punch ta rawaito cewa motar na hanyar zuwa Abuja ne daga jihar Lagos lokacin da aka kai musu harin.
Rahoton ya ce 'yan bindigan sun ja waɗanda abin ya shafa zuwa cikin daji inda ba a sani ba. Shugaban 'yan sanda da ke kula da sahin rundunar na Isa Akoko Mustapha Hakim ya tabbatar da faruwar lamarin. An kai rahoton lamarin inda ya kara da cewa sahin yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro suna aiki tukur don kubutar da matafiya. Duk da kana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku yi like da comment cin gyaran ko korafi kana ku danna subscriber domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kodayaushe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Gwarazan 'yan sanda sun damke kasuwan gurman dan bindiga da wasu 'yan leƙen asiri da dama a Katsina. Gwarazan 'yan sanda sun samu nasarar kama masu kaiwa 'yan bindiga bayanan sirri a jihar Katsina. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Gambo Isa ya ce jami'an sun cafke wani kasuwan gurman dan bindiga da aka jima ana neman ruwa a jallo. ASP Isa ya ce rundunar tana iya bakin kokarinta wajen yaƙi da ayyukan 'yan bindiga, satar shanu da sauran miyagun laifuka. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta cafke wasu mutane da ake zargin suna da alaka da ayyukan 'yan bindiga, satar shanu, garkuwa da mutane kamar yadda Channel TV ta rawaito. Gwararen 'yan sandan da suka fita sintiri a ranar kan hanyar Kankarar Shame karamar hukumar Ditsin ma su ne suka kame mutanen. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Gambo Isa ya ce an cafke 'yan leƙen asirin 'yan bindiga a tsakanin bodar Katsina da Zamfara yayin da suke dauke da shanu 80 a wata babbar mota zuwa Abuja. Ya bayyana cewa 'yan leƙen asirin mazauna garin Wanzamai ne da ke karamar hukumar Tsafa jihar Zamfara. Haka zalika ASP Gambo Isa ya ƙara da cewa an sake damƙe wasu 'yan leƙen asirin 'yan tada kayar baya biyu da kuma masu kaiwa 'yan bindiga man fetur yayin da 'yan sandan suka fita sintiri. Sannan wani sanannen dan bindiga Awwal Aliyu ya shiga hannu yayin da ya kokarin sajiwa da 'yan bijilantan a karamar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Kakakin 'yan sandan ya ce dan bindigan mai kimanin shekaru 22 a duniya ya jima cikin jerin waɗanda ake neman ruwa a jallo a jihar saboda yana da hannu a ayyukan 'yan bindiga da kuma sace shanun mutane har ma da garkuwa da mutane, sannan kuma yakan taimaka wa 'yan ta'adda da bayanan sirri. Bugu da ƙari ASP Isa ya ce wannan nasarar kame shin da aka yi na ɗaya daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sanda ta samu a yakin da take yi da 'yan bindiga a jihar Katsina. Duka na muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment cin gyara ko ƙorafi. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani matashi dan shekara 21 da ake zargin dan kwaya ne ya kashe mahaifinsa da duka. Ana zargin wani Muhammad Yusuf mai shekara 21 ya lagada wa mahaifinsa dan banzan duka wanda hakan yayi ajalin mahaifin nasa. An samu rahoto akan yadda sarmayin yayi wannan aika-aika a daren Laraba a wuraren makarantar firamare ST Mari da ke Lokaja. Kamar yadda kuma makwabciyarsu ta tabbatar wa jami'an 'yan sanda, dama ta ce sarmayin yana ta shegantakarsa tun safiyar ranar Laraba. Sun shawarci kuma mahaifin nasa da ya kai karasa ofishin 'yan sanda wanda ya gaza hakan a sanadiyar mutuwarsa kenan. Ana zargin wani sarmayi mai shekara 21 mai suna Muhammad Yusuf da yi wa mahaifinsa Alhaji Ibrahim Yusuf dukan tsiya wanda hakan ya yi sanadiyar rasa ransa, The Guardian ce ta rawaito. Dama su biyu ne kadai a gidan lokacin da lamarin ya faru a wuraren makarantar firamare ST Mari da ke Lokaja a daren ranar Laraba. Kamar yadda makwabciyarsu Miss Bello na ta shaida tun safiyar ranar Laraba yaron yake iya shegensa, sannan ta shawarci mahaifin nasa da ya kira ofishin 'yan sanda don kawo ƙarshen lamarin, amma hakan ya ci tura. A cewar ta wanda ake zargin, wanda ya kammala makarantar sakandare, ya murje idansa ya ki ci gaba da karatu duk da kokarin da mahaifin nasa yake yi a kansa, sai shaye-shaye kamar yadda The Guardian ta rawaito. A cewar Nana, a ranar da lamarin zai faru tana fita aiki karfe 4 na safiya ne, ta taso karfe 12 na tsakar dare sai ta yanke shawarar dawowa karfe 10 na dare. Bayan dawowarta ne ta yi ta kwankwasa kofa amma babu wanda ya bude.
sai ita da kanta ta buɗe ƙofar, kasancewa tana da makullan gidan dama a hannunta. Ta tambayi inda ina babansu yake, amma wanda ake zargi ya yi kisan ya ce mata baya nan. Ta san cewa tsohon baya fita, an karfe 6 na yamma yayi, kuma shi yake rufe kofar, amma sai saurayin ya ce mata baya nan, lamarin da ya dugunzuma tunaninta kenan. Mun kira lambar baba amma sai muka ji a kashe. A cewarta hakan ya sa muka je ofishin 'yan sanda muka taho da jami'an su. Bayan mun shiga ɗakin ne sai muka ganshi a kwance cikin jini amma yana motsi, hakan ya sa muka gaggawar wucewa da shi asibiti. Da safen nan ne muka samu labarin cewa baba ya rasu kamar yadda Nana ta shaida. An buƙaci jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan yankin DSP Williams Tsaya. An ce an kama wanda ake zargi. A cewarsa mun samu labari da misalin karfe 9 PM na jiya, DPO da division na ofishin 'yan sanda a Lokaja cewa Muhammad Yusuf mai shekara 21 da ke kusa da makarantar firamare Seti Mari a Lokaja ya kai wa mahaifinsa farmaki. Take a nan 'yan sanda suka nufi inda lamarin ya faru, sannan kuma aka nemi Yusuf inda aka ganshi cikin jini da raunuka a kansa. Duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu nan lokacin. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku yi like da comment cin gyara ko korafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sanin mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi-dumin sa 'yan bandiga sun harbe 'yan sanda 3 sun kuma kona gawarsa a Delta. An shiga halin fargaba a garin Omutu a karamar hukumar Okene ta jihar Delta bayan kisan wasu jami'an 'yan sanda guda 3. Wasu 'yan bandiga ne suka far musu a wani shingen bincike sannan suka kona gawarsu bayan sun harbe su. Zuwa yanzu ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ba akan lamarin. Tashin hankali ya mamaye garin Omutu a karamar hukumar Ukwaini ta jihar Delta bayan kisan wasu jami'an 'yan sanda 3 a hedikwatar rundunar da ke garin. Jaridar FM News ta rawaito cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba su ne suka kashe su da misalin karfe 7:40 na safiyar ranar Laraba a wani shingen bincike akan babban titin ababen hawa da jami'an suke yi akan titin Obeti Oliogo. Majiyoyin yankin sun shaida wa jaridar cewa 'yan bindigan sun kuma kona motar sintiri kira Toyota Sienna da aka ba sashen Omutu kwanan nan. An kuma tattaro cewa 'yan bindigan sun bankawa mamatan wuta a cikin motar su ta sintiri. An kai wa jami'an 'yan sanda 3 da ke aiki a hedikwatar rundunar 'yan sanda na Omutu hari, sannan kuma aka kashe su a wurin binciken ababen hawa da ke tsakanin Obeti da Oligo a karamar hukumar Ukwaini ta jihar Delta. An kuma kona su ta yadda ba za a iya gane gawarsa ba ma a cikin motarsa ta sintiri Toyota Sienna, in ji wata majiya a yankin. Bayan faruwar lamarin an ce tashin hankali ya mamaye mazauna Omutu, Obeti da Oliogo da sauran garuruwan da ke makwabtaka saboda fargaban harin ramuwar gayya akan al'ummomi ko kuma kama su daga hukumomin tsaro. Har zuwa lokacin hada wannan rahoto babu wata kungiya da ta dauki alhakin kai harin. Hakanan kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da faruwar lamarin daga jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar PPRO DSP Bright Adafe ya ci tura. Duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Idan wannan shine karanka na farko zuwa nan tashar tamu, muna buƙatar ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Ku like da comment cin gyara ko korafi sai an jima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Kamar yadda kuka sani a kwanakin da suka gabata ne aka daura auren dan shugaban kasa Muhammadu Buhari da diyar sarkin Bichi. Jim kaɗan da wannan sai aka sake daura auren yar kuma gwamna da dan sarki. Sai ya sha wannan mako mun sake yin arba da daurin auren dan gwamna Badaru. Sai dai duk da aure ni'ima ne, amma yanda manyan ƙasar Najeriya ke yin abin kamar a shirye, ya sa mutane sun fara tunanin akwai lauje cikin nidi, ma'ana akwai abin da suke shirin shiryawa. Sai kasance da mu domin ganin bidiyon yadda aka gudanar da daurin auren.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumudumin sa 'yan bindiga sun kashe mutum 6 sun yi awon gaba da wasu da dama bayan sun yaudare su da kiran sallah a Sokoto. 'Yan bindigan sun hallaka mutum 6 tare da yin garkuwa da wasu da dama a wani hari da suka kai garin Tureta a jihar Sokoto. Maharan sun yaudari mutanen ne ta hanyar kiran sallar asubahi. An tattaro cewa bude wutar da sojoji ke yi musu a jihar Zamfara da ke iyaka da yankin Tureta ya tilasta su tserewa inda suke bi ƙauyuka suna ta'asa. Rahoton jaridar Aminiya ya kawo cewa 'yan bindigar sun hallaka mutane 6 sannan sun yi garkuwa da wasu da dama bayan sun yaudari mutanen garin Tureta ta jihar Sokoto da kiran sallar asubahi. An tattaro cewa 'yan bindigar na tserewa daga yankin Tureta da ke iyaka da jihar Zamfara sakamakon buɗe wutar da sojoji ke yi. Sai dai kuma duk da haka suna bi ƙauyuka suna kashe mutane tare da yin garkuwa da wasu da kuma harbe wasu.